Sunana Ibrahim Umar Fage, tsohon alƙalin wasa a nan ƙasa Najeriya kuma wanda ya kai mataki na alƙalancin wasa na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, sannan kuma a yanzu mai bawa alƙalan wasa na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya horo a nan ƙasa Najeriya. To ko za ka gaya mana dalilin da ya sa aka kawo wannan sauye-sauye a gasar cin kofin duniya? Dangane da tambaye ka akan wannan canje-canje da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta samar a wannan lokaci da za a buga gasa ta duniya ta ƙwallon ƙafa. Abin da nake so in fara jan hankali a fahimta shine cewa ita kullum FIFA tana duba abin da zai gyara wasa ne ya taimake shi, sannan kuma ta duba ta ga shin wannan abun in zai kawo masa matsala ta cire shi, in kuma sa shi zai taimaka ta sa shi. Kullum wasan su 'yan wasan suna ƙara zuwa da abubuwa, wasan yana zuwa da abubuwa sababbi, ita ma tana zuwa da nata abubuwa wanda za su yi daidai da wannan abin da wasan ya zo da shi. Dangane da sababbin dokoki idan ka duba za ka ga wajen guda 4 ko 3 daga ciki. FIFA ta duba ta ga cewa ana buga wasan ƙwallon ƙafa ne minti 45 sau biyu wanda shine minti 90. Amma idan aka tattara mintunan da ake bugawa ba su kai minti 70 ba. Ko in ma sun ɗara da kaɗan ne. To shi yasa sai FIFA ta ga cewa wasu abubuwa da suke jawowa a dinga cinye lokaci ba tare da ana buga wasan ba a janye su. Abu na farko ta yi magana akan goal kick da throw-in, jifa. In bal ta fita ta gefen fili, jifa. Goal kick in ta fita ta bayan raga, jifa. A zo a yi bugun raga. To duka wa'annan da kuma canji da ake yi. To 'yan wasa suna ɗaukar wannan abubuwan wajen ɓata lokaci. Shi yasa ta ce yanzu duka a sakan 10 za a dinga yi. Alƙalin wasa zai kirga sakan 5 a zuciyarsa, sakan 5 na ƙarshe zai yi su a fili kowa yana ji. Ya fara daga 5, 4, 3, 2, 1, 0. To idan ɗan wasa bai yi abin da ya kamata ba na wannan sa bal ɗin in ta fita ta bayan raga wanda ake ce mai goal kick, ko kuma ya jefo bal don ya ci gaba da wasa, ko kuma aka yi canjin sa bai fita ba daga wannan lokacin, to definitely wannan in jifa ne za a karɓe a bawa ɗayan garin. Idan kuma bugun raga ne wato goal kick, to za a mai da shi kwana kick against wannan tim ɗin. Idan kuma ɗan wasa ne ya ƙi fita, to an zo za a yi canjinsa. To na farko dai wanda aka yi canjin zai fita, na biyu kuma shi wanda ya shigo sai ya tsaya minti 1 sannan zai shigo. Haka kuma idan ɗan wasa bai da lafiya, in dai ya kwanta rafari ya tsaye da bal a dalilin rashin lafiyar ɗan wasa, to wannan ɗan wasa dole ya fita, kuma in ya fita sai ya yi minti 1, kuma sai ran da bal ta tsaya daga nan zai ƙara shigowa bayan ya yi minti 1 ma. A wajen canji sai ya yi minti 1, idan kuma bal ta tsaya sannan zai shigo. To wannan duk in ka duba ana yi ne don a samu damar lokacin da za a dinga bugawa. Ya batun sanya sarƙa da ɗan kunne? Da gaba ɗaya an hana su, amma yanzu sai ya zama wasu za su zo da cewa wani ya ce tradition ɗinsa ne, wani ya ce magani ne, wani ya ce al'ada ce, wani ya ce a'a wannan abin yana amfani da shi ne wajen wani camfi nashi. To in dai har an tabbatar ba zai cutar da ɗan wasa ba, ko shi ko abokin bugawarsa, an yarda wannan ya ci gaba da sawa. Sai kuma batun rufe baki da kuma jami'i ko koci wanda ya tunzura 'yan wasa su yi wa alƙalin wasa zanga-zanga akan hukunci. Duk lokacin da ɗan wasa ya kare bakinsa don ya faɗi baƙan magana ko ya faɗi magana ga abokin bukarawarsa, kamar yadda ta faru tsakanin Vinicius da wani ɗan wasa, ya je ya kare baki ya gaya wa Vinicius maganar da bata cancanta ba, aka hana shi ya buga wasan saboda ana bincike, daga ƙarshe da aka tabbatar kuma aka ƙara yi mai wani hukunci. To daga yanzu hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta ce in dai ɗan wasa ya kare bakinsa ya faɗi magana, in referee ya gan shi zai ba shi red kati wato jan kati, katin kora, ya fita daga wasan. Haka duk official ko coach ko assistant coach ko duk wani official da yake akan benci ya kira 'yan wasa saboda wani hukunci na rafari ya ce su fito a kasi yi wasan, to yana yin wannan isharar ta su fito a bashi jankati wato a kore shi, shine katin kora. Sannan idan aka samu cewa
'yan wasa gaba ɗaya sun fita daga fili akan ba su ci gaba da bal ba, su ma daga wannan lokacin sun yi asarar wannan match ɗin. Menene amfanin wannan cooling break ɗin? Akwai cooling break, akwai drink break. Drink break minti ɗaya ne, shine 'yan wasa saboda tsananin zafin rana ko zafin da yake faruwa a filin za su samu za su je su sha ruwa minti ɗaya. Ko kuma a'a cooling break shine minti 3 ne wanda 'yan wasa za su ɗauko ruwa a tawul ko a wani abu su sa a jikinsu su goggoge jikinsu don su samu sanyi. To wannan shi ma in har za a yi shi drink break minti 1 shi kuma cooling break minti 3. Wane gyara aka yi wa wato talabijin mai taimakawa alƙalin wasa ba? A da an yadda cewa ba ruwanta da yellow kati wato katin gargadi. To amma a yanzu an yi wani gyara cewa duk lokacin da ya zama na katin gargadi na biyu ne wanda zai jawo in an nuna wa ɗan wasa ya fita daga filin gaba ɗaya a bashi jan katin kora. To gaskiya sai an je an tabbatar in ana tunanin cewa bai cancanta ba aka bayar. To za a je a tabbatar in an tabbatar da ya cancanci a bashi yellow katin a bashi, in kuma bai cancanta ba za a bashi ba sai ya ci gaba da wasansa. Haka kuma akwai abin da muke kira da yarenmu na wasa dokso, shine ɗan wasa ya tabbatar da cewa ɗan wasan da yake buga karawa da shi ya wuce shi daga shi sai gola zai ci bal sai ya ka da shi kafin a shiga akwatin da ake buga penalty wato bugun daga kai sai mai tsaron gida, wanda da turanci ko da yarenmu na bal muna ce mai dokso. To idan ɗan wasa ya hana ɗan wasa ya samu wannan damar sai kuma ya zamana an samu advantage, to kuma sai aka ba da advantage sai aka je aka ci bal ɗin. To kaga dama niyyar sai ya hana a ci bal ɗin, to sai aka ci bal ɗin. To a da an ce a zo a bashi kati, to amma yanzu an ce a'a ba ma kati, kawai da abin da za a yi na kati a janye shi saboda dama gurinsa ya hana a ci kuma an ci. Ya batun ɗan wasan da ya ji rauni? Idan ɗan wasa ya ji ciwo sai zamana ciwon da ya ji a dalilin wani ɗan wasa ne ya yi masa wata ƙeta. Aka ba shi yellow card ko red card, to wannan ɗan wasan baya cikin wa'anda za a lissafa musu wancan lokacin ko a ce dole sai ya fita. A za a tsaya a duba lafiyarsa a cikin fili har ya samu lafiya a tabbatar sannan a ci gaba da wasan. Wannan su ne dokoki wanda hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta tabbatar ko ta yi gyare-gyare a kansu don me, don ya zamana cewa an samu cikakken damammaki daga kowane ɓangare na ɗan wasa da kuma lokacin da ake buga wasan don ya zamana cewa wasan ƙwallon ƙafa ya ƙayatar kuma ya ba da abin da ake so.